Assalamu alaikum jama'a masu saurare, muna fata kuna nishaɗantuwa da wannan bidiyo da muke kawo muku a kowane lokaci. Masu saurare, muna da ƙara roƙon ku idan wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, idan baƙo ne kai ka manta ka daure ka danna mana subscribe da danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da kuka kasance a kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wato mai suna Sabon Tashi TV. Masu saurare, idan kuka daure kuka mana subscribe da haka ne nan YouTube za su sanar da ku sabon bidiyon mu da zarar mun ɗaura ba tare da wani ɓata lokaci ba. Har ila yau muna ƙara yin godiya da ƙoƙarin kasancewa da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. To masu saurare, kamar yadda kuke ji dama an ci da laifin da bi ƙarewa, nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo, za mu sa Allah ya ƙara da wani bidiyo na gaba.